wannan wajibi ne, muna kira musamman ga samari matasa wanda kuka waye yanzu, kun yi karatun addini kun waye, kun yi karatun zamani kun waye, digirin ne kuna da shi, NCE kuna da shi, diploma kuna da shi, ku fito ku nuna kwanjinku. Wani ya zo yana tambaya na, malam ina so zan fito dan majalisa. Na ce me kake jira? Na ce ka fito ko da ƙura ne ka tayar mu gani. Ƙwarai da gaske. Yaushe za mu zauna kawai muna kullum sai dai a bar mu a masallaci a mumbari. Ƙwarai kuwa haka ake yi, ko da mutum bai zai ci ba ka fito ka hargitsa gari, yawa ka je ka ci bashi ka buga fasta ka yayyada ta gari, a ganka a ce ashe wannan ma fa da ƙarfinsa. Ƙwarai kuwa maganar zama a gida, mutane su kwanta a gida suna ta commenting a Facebook, suna ta commenting a WhatsApp, suna ta surutu, mun daina wannan. Muna so samari matasa ku fito, muna so a samar da wani canji a ƙasar nan. Ina so ku lura da wani, yanzu ku duba tsarin shugabancin nan na ƙasar nan, haka yake ta juyawa akan wasu, kuma su din ne dai gaba daya. Ina matasa, ba za mu ga wani matashi kosashe lafiyayye wanda yake da kayan aiki, mu gan shi ya fito saman nan yana nema shi ma mu taimaka masa, wanda zai ɗebi shekaru da ƙarfin tunaninsa, bai da tsoro, ga ilimi ga wayewa. Ma a ɗauko mutumin da ya yi expire ko ya kusa expire a cewa wannan yare ne na matasa. Ina jin ciwo kwarai da gaske rashin ganin matasa a cikin harkar siyasa ɗin nan, ba za su fito ku nuna damar ku da kwanjin ku ba. Idan ba haka ba wallahi azimu ba za mu samu abin nan ba. Wato za ka ga wasu abin da Allah dai sauyi, Allah sauyi, a fito kuma ku tsaya ku taimaki duk wani mutumin kirki, mutumin arziki. Babu maganar wai wata jam'iyya, babu. Kowace jam'iyya mutumin kirki ya zo a taimake shi. Batun magana a makale wa wata jam'iyya guda ɗaya a ce sai ita, a ɗauko rubabbe a makala mana a ce sai shi, an daina yin wannan kwata-kwata gaba ɗaya. Idan sun zo suna shugabancin, kowa yi yake yi. Da haka duk inda ku ga mutumin kirki, ku yi ƙaura, ku je ku jefa masa, ku angiza shi, ku tura shi ya tafi don ya samu muku da gyara, ko a wace jam'iyya, ko sabuwa ce yanzu ta fito. Duk inda mutumin arziki ya fito, da tsohuwar jam'iyya da sabuwar jam'iyya, da daɗaɗɗiya da wanda bata daɗe ba, da ta yau da ta gobe, dukkan su mu me ya dame mu a Najeriya, mu mun gaji, mu mutanen kirki muke nema kawai. Ba wani wanda zai zo makala mana karfan kafa ya zo ya dame mu ya